ku dena maganar wai ku ta haihuwan ƴaƴa, mutum ya zauna shi Allah ya kawo shi ne kawai yayi ta ɗirkawa mata ciki suna haihuwa ba tare da ƙwazon nema ba, ba tare da ya faɗaɗa ƙwazon nema ba, ba tare da ya yi ƙoƙarin tsarawa yaran nan rayuwarsu ba, a'a sai maƙale maka a cikin abubuwa guda uku, karantarwa guda uku. Na ɗaya za ka ji shi yana cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai ta aure, ai ta hayayyafa dan zai alfahari da yawan muranan tashin kiyama. Zaka ji yana ce maka idan talauci ya damu mutum ya ƙara aure, zaka ji yana gaya maka haka. Zaka ji yana gaya maka cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Waɗannan su ne maganganu waɗanda suke ka gansu kamar gaskiya amma ɓanna ake mana da su. Mu fara da ɗaya, ku yi aure ku yayyafa domin manzon Allah zai alfahari da yawan kuranan tashin kiyama. Na sha faɗa a wurare da dama, na ce ba manzon Allah ba, kansilan unguwarku in yana da hankali baya alfahari da ƴan iska, balle manzon Allah. Manzon Allah ba zai yi alfahari da talan tsintsiyar da ba sa shara ba. Kar ma ka ce za ka cika wa duniya da waɗanda za ka ce su ne waɗanda manzon Allah zai yi alfahari da su, amma mutanen banza ne, ba su da amfani a idon kowa. Ba zan sha wahala da kai ba in na nuna maka ƴan bindigan da suke kashe mu in ce maka manzon Allah ba ya alfahari da su, ba zai taɓa yin alfahari da su ba. Saboda haka ku haifi ƴaƴa masu amfani, su ne manzon Allah zai yi alfahari da su. Na biyu, cewa in talauci ya dame ka ka ƙara aure, wannan ƙarya aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba manzon Allah ba, ba mai hankalin da zai faɗi wannan. Babu mai hankalin da zai ce in talauci ya dame ka ka ƙara aure, shi ne fazan can fa da za a tambaye shi, to wai matar da me za ka aure ta? A ai sai ya zo masallaci ya ce liman da Allah, wato zan yi wani jihadi ne. Ka ji mugu, wai zai jihadi ce liman, wato zan yi wani jihadi ne, wato wata ustaziya ce ta haddace izu sutun, shi ne nake so in biya sadakinta. Don Allah in an yi sallah liman a gaya wa jama'a. Kuma in aka samu liman ɗin shi ma tunanin shi irin nashi ne, ana gama sallah ya ce innal hamdalillahi, jama'a ga wani jihadi, wani zai ƙara aure, wata hafiza. Saboda haka an sa masa 100,000, jama'a a taimaka. Ƙarar wannan karantarwa ta saba wa doron Alƙur'ani. Doron Alƙur'ani ya ce wanda bai da kuɗi kar ya aure. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi. Sai ran da Allah ya wadata ka, sannan ka yi aure. A cikinmu ne zaka ga mutum yana cewa wai a zauna, abin da ya fi kamata shi ne a je a yi doka a ƙayyade kuɗin aure. Aure ya yi tsada. Daman can ba mai arha ba ne, ala gata malam.